به أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah madaukaki da ya tara mu a wannan wuri a daidai wannan lokaci don tunatar da junanmu kuma gabatar da al'amari na ainihin haske na addini. muna kuma roƙon Allah madaukaki ya sa mu dace ya ba mu ladan abinda za mu aikata na alkhairi ya yafe mana kurakuranmu da duk abin da ba daidai ba da za mu yi. A kamar yadda kuka ji muƙaddima daga liman dangane da wata masallaci da kuma babban malaminmu da kuma limamin margayi, Allah maɗaukaki ya ji kansa ya gafarta masa. Babu shakka kamar yadda liman ya ce wannan wuri yana da tarihi sosai. Kamar yadda mafi yawanmu sun sani, wannan bawan Allah ya zauna a wannan wuri ya karantar tsawon shekaru masu yawa. Kamar yadda liman ya ce, kaɗan ne daga cikin mutanen da ba su yi karatu a nan ba. Saboda haka dattijo ne wanda ya kafa tarihi. Kai da kan kudu, kar mu shagaltar da ni nan. Dattijo ne ya kafa tarihi musamman cikin abin da ya shafi addini da sha'anin al'umma. Allah maɗaukaki ya shafe masa ya gafarta masa. Wannan masallaci mun zauna a ciki mun yi zama da marigayi da wasu ƴan uwa da ainihin ban san adadinsa ba. Wannan ɗaya na ɗaya daga cikin wuraren da muna zama muna tattauna wasu abubuwa musamman abin da ya shafi kwamitin gado wanda aka naɗa mu hudu aka ba mu dama duk wani sha'anin gado mu duba. To mun sha zama a nan sosai, mun sha zama a nan game da abin da ya shafi karantar da Alƙur'ani da tajwidi da wasu al'amura wanda bai dace a faɗe su ba na alkhairi wanda muka zauna a nan tare da margayi liman Allah maɗaukaki ya ji kansa ya gafarta masa. Kuma daga cikin abubuwa da suka faru, mun yi tafiya har ƙasan waje da shi, kuma mun yi tafiya cikin wurare da yawa a nan Najeriya. Wato kuma dukkansu tafiye-tafiye ne na ɗa'a na alkhairi. Wannan yana daga cikin shaidan da ya kamata wato a tabbatar, saboda idan mutum ya rasu ya bar kyakkyawan tarihi da ambato a baya, to akwai buƙatar ku ambace shi saboda a sake tunawa da shi, a sake masa addu'a. Irin waɗannan bayin Allah kamar yadda muka gani, muka ga tarihinsu, mutane ne wanda suke ba za a iya goge gurbinsu da tarihinsu da alamunsu cikin tarihi ba. To muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta wa liman, ya ji kansa, ya sa albarka cikin iyalansa, kuma kamar yadda shi ya tsaya mu addini har ya kai ƙarshe, to Allah ya sa mu samu cikin zuri'ansa su ma da za su ɗore daga ainihin su ɗora daga cikin daga kan abin da ya yi. To Allah maɗaukaki ya sa mu dace gaba ɗaya. Maudu'in karatunmu a yau shi ne abin da ya shafi al-qunut, nazara ta'ammuliyya, wato haula ma'ani al-qunut, wato wani kallo ko bincike ko ta'ammuli na ta'ammuli dangane da ma'anar kalmar al-qunut. Za ka ji ana ce al-qunut, al-qunut, al-qunut. To me alaƙar al-qunut da aƙida, kuma me alaƙar al-qunut da ibada? Wannan abu yana da fa'ida mu sani. Al-qunutun da mu muka sani guda biyu ne, qunuti na asubahi da kuma qunuti wanda ake yi idan wani abu ya faru, wanda yake shine qunutun nawazil. To yau insha Allah ta'ala, idan lokaci bai tsaye da mu ba,
zamu ci gaba da bayani dangane da ma'anan al-qunut ma'ana mai fadi kamar yadda muka ji ma'anan al-ihsan yana da fadi to al-qunut shi ma yana da fadi da kuma alaƙansa da aqida da kuma yadda ya kamata ka fahimci al-qunut da kuma ka gudanar da ibadanka a ƙarƙashin wannan gaban farko shine tarifin al-qunut harshen larabci harshen larabci da kancin al-qunut bi ake nufi al-qunut كلمه القنوت مصدريني جيجير كلمه لكن من قنت يقنت قنوتا قنت يقنت قنوتا اهرش اللاربشي اذا كانت القنوت معنى القنوت هي الطاعه والخير في الدين لا دا الهيري تشكن الدين مدورا دا دا ينك الهيري دا فاتن الهيري دا ايكت الهيري اما تشكن كرقشن انو الدين وانا شين القنوت wannan shine asalin ma'anar shi ta bangaren larabci daga nan sai aka saki kalmar al-qunut akan kowace da'a a cikin hanyar addini kowace da'a ina limamin musallaci zai zo na wa limamin musallaci sunna ne mishi zo zo kuma mishi kalmar al-qunut على كل طاعه في طريق الدين اكن كوچه دا ان دي اكن اديني ني تو انا كيرنتا القنوت دكن دا cikin addini ana kiranta alqunut al-imam ahmad ibn faris ko kuma ibn faris yace qafun da nunun da ta'un harshen larabci qanata wannan kalma aslu sahih ma'ana asali ne tushe ne iyali ne daga cikin iyalan larabci sahihi ba a are shi daga kowa ba ba a karbe shi daga kabilan furs ba ba a karbe shi daga kabilan yahudawa ba ibriya ba ba a karbe shi daga kowane kabila yace wadannan karufa guda uku alqaf wan nun watta yadullu ala ta'atin wa khairin fi din suna ishara kan ta'a da alheri cikin addini yace la ya'du hada ba baya wuce wannan babu wannan tarifi baya wuce yace wal aslu fihi ta'a asali game da kalmar al-qunut ne tana gudana ne akan ta'a har yanzu kalmar qunut idan aka fade ta ana nufin ma'anoni masu fadi fiye da haka wato ko kuma tafsiri ne na kalmar ta'atu wal khayru fi din na farko daga cikin ma'anar qunut duk da cewa zamu zo kan su a gaba su guda goma ne amma kafin mu kai ga wannan daga cikin alƙunu shine tulul qiyami fi ssalah tsawaita tsaiwa a cikin sallah wa qumu lillahi qanitin tsawaita tsaiwa a sallah ka dade kana tsaye duk da cewa tsawaita sallah abu ne wanda yake matsala ce nisbiyya matsala ce ta danganta in kana sallah da mutane wannan rashin tsawaitawa shi yafi yawa amma idan kana sallah kai kadai qiyamul layli ko wani abu kana sallah ko sallan farilla kana sallah kai kadai to wannan zaka iya tsawaitawa musamman tsawaita sallah cikin nawafilul layl wannan shi ma ana kiran shi ne al-qunut daga cikin ma'anil qunut akwai as-sukutu fiha yin shuru a cikin sallah wannan sukut wa qumu lillahi qanitin zai yi zuwa da wa qumu lillahi sakitin wa samitin za ka yi shiru a cikin ibada ba za ka shiga tuna abin da yake wajen ibada ba za ka shiga tuna abin da ba shi da alaka da ibada ba sawa'a aiki ko kuma fi'ili ko kuma wata ilhahul qal zuciyanka ya shiga tuna wani abu duk wannan za ka daina shi wannan ana kiransa al-qunut daga cikin ma'anar qunut akwai al-iqbalu alaiha fiskantar sallah ka fiskanci sallah ka bada hankali ka bada karfi ka bada aiki da maganganu da tsaiwa da tashi da motsi da sukuni gaba ɗaya ka fiskantar da shi ga sallah shi ma ana kiran sa mai al-qunut daga cikin ma'anar al-qunut akwai al-khushu' fiha yin khushu'i wato mutum tsoron da yake cikin zuciyarsa game da Allah madaukaki wannan tsoron Allah da yake zuciyarsa ya shafi jikinsa sai aga alaman nazuwa aga alaman lalle zuciyarsa a cikin wannan hali ya fuskanci Allah madaukaki
wannan shi ma menene alqunut kamar yadda ana fadin kalmar alqunut amma ana da yin addu'a cikin sallah addu'a yana da wurare a cikin sallah zaka yi addu'a kowace sujada fi kulli sajdat kowace sujada zaka yi addu'a banda ruku kuma zaka yi addu'a a tahiyyar karshe idan sallah tana da tahiyya biyu idan kuma tana da tahiyya guda to zaka yi addu'a cikin wannan tahiyya guda na karshe kamar sallar asuba tana da tahiyya guda saboda ka zaka yi addu'a a karshe idan sallah tana da tahiyya guda biyu to na farko ba zaka yi addu'a ba na farko zaka yi salati wannan zaka yi tashahhud sai ka hada da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka kuma iqamatu ta'a sai da ta'a aikin ta'a ta'a ma ka sai da ta'a shi ma yana daga cikin abin da ake kira alqunut da sauran ma'anoni da ainihin suna shiga karkashin abin da ake kira alqunut kamar yadda Imam Ibn Faris ya tabbatar wannan gaban farko wannan tarihi tarihi ne ta bangaren larabci ta bangaren lugar larabci amma tarihi ta bangaren shari'a ta'riful qunut min an-nahiya ash-shar'iyya daga bangare na shari'a shi kuma bayani kamar haka na farko daga ciki kalmar al-qunut malamai sun ce ta'rifin tashar'an shine dawamu ta'ati fi khudu'in wa khushu' wato dawamar da ta'a mu lura a baya muna mun samu tarihi cewa ta'a ita ce al-qunut yanzu kuma an samu karin bayani shine dawamu ta'a dawamar da ta'a ka duba dawamar da sallah dawamar da addu'o'i da zikiri dawamar da irin wannan taro na ilimi ayi shi anan ayi shi a can ayi shi a can kada ya yanke ka dawamar da nafilfili da addu'o'i da zikirai da duk wani abu sunan shi ta'a sunan shi alheri cikin addini saboda ka dawamu ta'a fi khudu'i wa khushu' idan zaka iya yin ibada idan zaka iya yin ibada ba zaka iya dawamar da ita ba to baka samu ainihin ma'anar qunut bai tabbata kanka ba ma'anar qunuti bai tabbata kanka ba ka samu falalan qunuti al-qunut bai shiga cikin ainihin ibadanka ba saboda ka dawamu ta'ati fi khudu'in wa khushu' wannan shine al-ta'rif ash-shar'i wasu shikenan ku bari na ka bashi bashi maganganun malamai kalmomin malamai sun bambanta da juna dangane da tarihin al-qunut a shari'ance saboda gini ne akan ma'anonin al-qunut ta fuskar larabci malamai da suka dauki kalmar ma'anil qunut ma'anonin al-qunut ta fuskar larabci sai ya kasance suka yi gini tarihi na shari'a kan wannan ma'anoni na larabci kuma kalmomin su sun bambanta wani lokaci za a samu ma'ana ɗaya amma kuma kalmomin za su bambanta to amma abin da ya fi ahamu daga ciki shi za mu ɗauko kuma daga ciki bayanai kamar haka al-imam ar-raghib al-asfahani ɗaya daga cikin malamai da suka rubuta littafi dangane da ainihin abin da ya shafi ta'rifin kalmomi kamar ka ɗauki wannan kalma a yi ta'rifi at-tawakkul menene a yi ta'rifi al-yaqin menene a yi ta'rifi ayoyin al-qur'ani sai ya ɗauka ya yi ta'rifin kalmomin da suke bukatan a buɗe su a yi tawdihin su a yi ɗai menene wato a bayyanar da su fili lokacin da ya zo cikin akan kalmar qunut tunda akwai ta cikin qur'ani kamar yadda za mu zo mu karanta ayoyi ya ce al-qunut luzumu ta'ati ma'a al-khudu' shi ne luzumtan ta'a mu lura da wannan jumla a farko mun karanta dawamu ta'a dawamu a nan kuma ya ce luzum kenan zaka dawam ma'anarsa shi ne ka yi kullum kullum kana yi in ka kama aikin alheri za ka yi ta yi luzum kuma za ka riƙe wannan abu ba za ka rabu da shi duk abin da ka sa gaba na addini na ibada ka yi daga zuciyanka da gaske idan kana yi da zuciyanka da gaske daga zuciyanka Allah zai baka daman ka dawamar da shi amma idan kana yi ba da zuciyanka ba Allah zai kawo uzuri da zai jarrabi niyyanka ta bayyana gare ka sai zama ba za ka iya yi ba
wannan bayani da imam ar-raghib al-asfahani yace luzum at-ta'ati ruku zaman luzum at-ta'ati ma'a al-khudu' malan at-tabari al-imam at-tabari yace inna asl al-qunut at-ta'a yace asalin al-qunut shine da'a asalin al-qunut shine da'a kamar da malaman larabci suka bayyana shi da wannan kalba ya fassara al-qunut ta fiskar shari'a imam ibn kathir الحافظ ابن كثير ابو الفداء ابن كثير شي ما ده يزو اكن القنوت سي يجي القنوت شينه هو الطاعه في سكون شينه بييا cikin نزوا ba za ka cicci ka salla ba azumi ba za ka ketare yakoki ba kuma ba za ka buka za ka yi bude baki kafin lokaci sha'anin zakka shi ma ba za a yi shi bayan lokaci ba aqida ba za ka bar aqida sahihiya ta ahlus sunna ka je ka a fada cikin wata aqida daban ba kuma ba za ka yi aqida ta hanyar ijtihadi ba kuma ba za ka yi aqida wato ta fiskar falsafa ko ilmul kalam aqida an gina ta ne ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi ijma'i ma babu ijma'i cikin aqida ijma'i akwai shi cikin masailul fiqh furu'ul fiqh amma wannan babu wadannan ta'rifat da baka karanta su ta'rifin al-imam ar-raghib al-asfahani da kuma ta'rifin al-imam at-tabari da imam ibn kathir kulluha mutaqariba suna kusa da juna kamar suna fassara junan su ne babu warware juna a cikin su kuma dukkan su suna ishara kan cewa al-qunut ma'anar sa shine dawwamat da ta'a tare da al-khudu' tare da kaskantar da kai ga Allah madaukaki shi kadai ka dawwamat da ta'a kullun kai karka gaji tare da kuma kaskantar da kai ba da girman kai ba ba kana bautan Allah kana ganin cewa kawai dai kana yi ne amma ba wai kana da wata matsala da Allah ba wannan kibir kullun kana yin ibada kan cewa wannan ibada za ta yi matsaloli za ta magance matsaloli insha Allah tsakaninka da Allah kuma Allah zai kalli wannan ibada da kai tsakaninka da Allah zai yafe maka ba za ka yi ibada kan baka bukatun komai a wajen Allah ba wannan kuskure ne wannan yana shiga karkashin wannan dukkan da'a da ka dawwamar bawa ya dawwamar da ita tana shiga karkashin wannan dukkan da'a duk da'an da ka sani in dai zaka iya dawwamar da ita ta zama al-qunut ka shiga daga cikin bayin Allah da yace wa qumu lillahi qanitin ibadan nan sawa'an sallah take a'a addu'a ne khushu'i ne da abin da ya kama da wannan neman ilimi dawwamar da hadartar majlisai na ilimi da kuma majlisi na fadakarwa dawwamar da tilawatul qur'an al-karim ko kuma duk wani abu wanda idan kayi shi mashru'i ne yana da asali imma fil kitab ko da cikin kitab ko imma fil sunna yana da asali yana da asali menene asal na ainihi menene tashri'u abu ne wanda yake an shar'anta shi wanda in kayi shi za a samu lada sawa'an an ayyana ladan sa fil kitab ko sunna ko ba ayyana ladan sa ba lim ne mashru' to wannan tsakana da nan amma idan ka dawwamar da ibadan da bata da asal fil kitab wala fi sunna wannan ibada ba za a samu lada akan ta wannan kawai dai ka samu sifatul qunut amma ko baka samu sifatul tashri'a ba a shar'anta ta ba tunda ba a shar'anta ta ba za a samu lada akan ta ba wannan ma'ana yana da muhimmanci mutum ya fahimce shi kuma ya shiga da shi cikin ibadar sa daga nan sai gaba ta gaba alaka ta ainihin alaka tsakanin al-ma'na al-lughawi wal-ma'na al-shar'i ma'anan al-qunut ta fiskar larabci da ma'anan al-qunut ta fiskar shari'a me alakan su lamma kana al-qunut fi al-lugha al-arabiyya kamar yadda muka sani da ma'ani masu yawa wanda gaba ɗayan su kullu al-ma'ani al-lughawiyya na ainihin kalimat al-qunut suna koma zuwa ga at-ta'a tunda suna koma zuwa ga ta'a a shari'ance sai aka yi tarifin cewa dawwamar da wannan da'a tare da khushu'i idan wanda ya samu to shiken wasu malamai suna cewa waɗannan ma'anoni na al-qunut gabaɗayan su suna ishara ala zulli wal inkisari lillah akan mutum ya kaskantar da kansa ya zama wato mai laushi mai jin cewa shi mai zunubi ne mai laifi a gaban mahalicci ka zo gaban Allah da zuciya wato cikakken zuciya mai neman afuwa wajen Allah madaukaki mai yarda da laifi
da kuma wannan zuciya kuma ya zo ne dan neman yaddan Allah shi kadai mukhlisan lahu idan wannan ya samu to in ka zo gaban Allah zai karbe ka gaba ta gaba hukuncin kalqunut menene hukuncin kalqunut wato hukuncin kalqunut shine luzumul qunut lillah kalizumci alqunuti da wannan ma'anoni da muka sani yanzu بدوام الطاعة له تهنيا دوما دعاء الله مدعوكي يتكين سكوني دا خشوء دا نسوة من أعظم الواجبات بينا ركتهم ما في جرم واجب أبوه كانك قوة عبادة أنا سوكيت لدعاء القنوت دا ودا النمانوني وأجل القربات ومينا ركتهم ما في جرم أيوكا مكسان تزوغ الله أيوكا نسكي مكسان تدام تنزوغ الله مدعوكي التي يسعى له ونن قربات كل طائع لله دون متومن ديك بييا ga Allah to yana neman gaban da zai kusanta da shi zuwa ga Allah kuma daga cikin ajalluha ai akbaruha mafi girma daga shi akwai menene alqunut saboda mutum ya kasance raghibun fi thawabihi kana mai kudayin samun lada a wajen Allah madauki falqunut min a'malil qalb kalmak alqunut ma'anonin ta suna gudana ne akan ayyukan zuci zuciyanka ya zama sahihi ya zama lafiyayye wankake da ruwan aqida yana da ainihin al-ma'ani al-qalbiyya irin su at-tawakkul irin su al-yaqin wal-ikhlas irin su safa'ul qalb da kuma saurin karban jara zuciyanka yana saurin karban jara saboda kan lati tadkhulu kuma wadannan abubuwa gaba ɗayan su suna shiga cikin abin da ake kira babul iman wadannan al-a'mal wannan malamai suna kiran su amalul qulub gaba daya su wato tansabbu fi babil iman wato suna shiga karkashin babin imani fala yasrifu illa lillah fala tusrafu illa lillah wadannan ayyuka ba kowa ba a bautan kowa da su illa lillah sai ga Allah shi kadai saboda ka haqiqatul qunut ita ce hiya ta'atul lahi ta'ala biyayya ga Allah madauki shi kadai wal khudu'u lahu askantar da kai zuwa gare shi wal izlal lahu فحقيقة القنوت واتو حول معنى واتو تنقو دانا لأكن الخشوع والخضوع والإنابة مدقة تكين جزئيات القنوت أبو بادا سكي شقاك الكشن دائرة قنوت أكوي إنابة بينين إنابة التوبة إلى الله التوبة النصوح إلى الله إليه أدعو وإليه أنيب الإنابة شيني واتو أنيب إلى الله واتو سكو كوما زوغا الله وأنيب إلى ربكم والطمأنينة كما كيف الطمأنينة طمأنينة عبادة باتا سابوا سيدا عبادة زوجيا ياميك ذاك إيا رب زوجيا كان حركو كين رأيواك فسكن تدشي غالبا ونكما تهنجر روكوان الله أكنسا موتن ينا إيا روكوان الله كان واني ساشن ساشن رأيوان سالة جيكينسا ساباني يدا مكتوكا سيدا موتن يروكوان الله كان عبنديك عربيك يدا جيكينسا غالب يحاك مكتوكا kana larura kana roƙon Allah kana da kaza kana roƙon to zuciya yana daga cikin gabbai da ya dace kai roƙon Allah kansa kullun kana roƙon Allah ya tafi daidai kuma ya tafi yadda kai daidai na'am saboda kal inaba tana daga ciki umadina tana daga ciki kuma duk wanda yake qanat lillah ay khadi'a lillah bi ta'a duk wanda yi wa Allah qunutu to wannan ya kaskantar da kansa zuwa gare shi da ibada da at-tauba ila akhiri kuma malamin sun ce qunut ba zai kasance ba illa ijtihadan fi ta'a sai ka zama mujtahidi cikin ibada saboda can baya an yi tarifi cewa dawamul luzumu dawamul qunut dawamul qunut to wannan dawam yana buƙatar ijtihadi kuma duk lokacin da ka sa kanka kana iya kokarin ka kana ijtihadi kana tabbato akan ka abu to Allah zai sa bunne ya zama jiki kuma ya zama imani in baka yi shi ba za ka damu واطمئنان القلب بالإيمان زوجينك زين سود إيماني الله زي ما دوكو كي زي باش إنكنش إيماني دا زين سودش سبداك أينهم بعان القنود سنزم متعددة سنزم دبن دبن ميسا سنزم متعددة واتو بسياقاتها في القرآن الكريم يد سكا زوجك مولا رند سكا زوجك القرآن الكريم القرآن الكريم يازو دا كلمة القنود في أكثر من موضع سمر وريدا هما بسياقات مختلفة wato da ainihin siyaki zubi daban-daban anan ma'anan ta kaza anan ma'anan ta kaza anan ma'anan ta kaza kamar kalmar umma umma tana da ma'anoni umma tana zuwa da ma'anan aqida milla umma tana zuwa da ma'anan mutane umma tana zuwa da ma'anan mutum daya
saboda siyaqatiya yadda tazo zubin da tazo a ciki to fa marratan yarid bi ma'ana sukut wani lokaci al-qunut al-qur'ani yana zo da ma'anan sukut wani lokaci yana zo da ma'anan ta'a wal ibada ta'a da ibada wani lokaci yana zo da ma'anan al-inqiyat mi kauya me ma'ana mi kauya shi ma yana da ma'ana da zamu zo kanshi wani lokaci zai zo ɗaya daga cikin kuma kowanne daga cikin ma'anonin nan سواء من شيء معناه السكوت أو الطاعة والعبادة أو من شيء الانقياد أو السكوت إلى آخره ده كو النية القرآن يزو وقوموا لله قانتين تنارق تكين آيو عند سكين بغنا كمون قبا تقبا منزلة القنوت مسايق القنوت شك القنوت ينا ده مسايق ينا ده درجة مسايق القنوت شكين عبادة مسايق القنوت شكين الله ومسلمي ما لم يسن شيء يعد القنوت من أرفع أحوال العبودية وأسمائه واسماء وات القنوت ينا daga cikin madaukakan nau'o'i na ubudiyya me ma'anar ubudiyya kasancewanka bawon Allah da bauta da abin da ya saukar da shi mutane da suke cewa musulmi suna bautan Allah ta hanyar akwai wanda suke bautan Allah da abin da shi Allah yake so ya yarda da shi akwai wanda suke bautan Allah da abin da su suke so su yarda da shi akwai kashi na uku akwai wanda suke bautan Allah da abin da wasu sun so musu sun yarda da shi gare su an dauka an mika musu kuyi wannan ba tare da an nuna musu tushen wannan abu an ba su kawai su yi ta yi to al-qunut ba za ka samu falalansa ba sai in kana bautan Allah bi ma yuhibbuhu wa yarda abin da Allah yake so ya yarda da shi wanda suke bautan Allah da abin da Allah yake so ya yarda da shi saboda haka fala yattasifu bihi إلا من يطبع أن قلبه بالإيمان با والذي صفت للقنوت سي وان زوجي أن سيانوز الإيمان واجتهد في تحقيق طاعة الرحمن وما يأيق وقري وجن حقيقا تدبوا تنق الله حقيقا تدبوا تنق الله تنبقى تنزوج يا يتبتع كان تروبا قيدا أيك هذا قبيك ما ستبتع كان إلمي دا يد أن نبي يكرن تدعبها سورا قرى قري wanda ba su zama jauhariya ba wanda ba su zama cikin aqida ba ba su zama cikin lalata ainihin an ainihin addini da shirka da riya ba wadannan kurakurai abu ba da yawa za su kawo da su alwala daga alwala zai kawo da su sallah tsakanin sallah da sallah za su kawo da su juma'a da juma'a azumi ila akhiri duk wannan za su kawo da su sadaka tsakanin sadaka da sadaka addu'a da addu'a duk wannan za su kawo da wannan saboda haka wa mimma yadullu ala uluwi manzilati alqunut daga cikin abin da yake nuna manzila da girma da daraja na al-qunut da abin da zai nuna maka falalansa shine anna sahibahu yakhsha qalbuhu idha dhakara Allah ma gojin al-qunut zuciyarsa zai yi khushu'i idan ya tuna da Allah kuma ya ambace shi zikiri kashi biyu yana da kashi an ba da wuya kashi biyu akwai zikirin ambato da kalmomin da suka zo cikin shari'a irin kalmomin da subhanallah alhamdulillah ولا اله الا الله والله اكبر حسبنا الله ونعم الوكيل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين da sauran addu'o'i da suka zo cikin hisabul muslim da ma wanda ba su zo cikin wannan littafin ba suna nan da yau akwai kuma ambaton Allah ta tunawa da Allah ta fuskar tunani to wannan abu ne wanda yake mumuni baya rabuwa da shi ba za ta samu minti daya da ce kokolwanka bai san akwai Allah ba sai daga baya ne ka dawo da shi ba a'a shi yasa ana so tunda kana da wannan wato zikrul fikr tunawa da Allah da ainihin da tunaninka ana suka hada da kuma zikrul lisan ambaton harshe sai ya zama nurun ala nur sai wannan zai kai ka makami da matsayi na ainihin menene alqunut lillah haka kuma daga cikin sifofi da mai alqunut zai samu shine zai Allah zai hakurtar da shi zai bashi hakuri na duk abin da zai same shi min nawaibid dahr na masa'ib na rayuwa wato sabr ya dauka kaka sai ya baka wannan sifa tunda kai yanzu qanit lahu khashi'a lahu kuma ka zama mudawim ga ainihin da'a zuwa gare shi kuma lazuma ta'a zuwa gare shi to zai baka wannan wai mudawim ala ta'ati ala iqamati as-salah kuma Allah zai azurta ka da dawamar da sallah ba tare da gajiya ba saboda an-nafs tana da shar wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'amaratun bis-su' da daga cikin sharrin an-nafsi ne gajiya da ibada wannan abu ne wanda yake duk mutumin da zuciyarsa bashi da cikakken lafiya da zaka samu wannan ciwo zai same shi saurin gajiya da ibada da kuma kaji ka samu malal fa inna Allah ta'ala la yamallu hatta tamal
Allah ba zai gaji ba ko da mun gaji shi ba zai gaji ba wai in mun gaji ya gaji bane ko mun gaji shi ba zai gaji to Allah idan ya nufaci bawansa da alheri sai ya sa masa zakin da'a da biyayya gare shi kullun baya gaji kullun ibada sabuwa ce wajen shi wato babu daje kuma Allah madaukaki zai azurta shi alal infaqi mimma razaqahum ma razaqahu Allah zai azurta ka da kadiba daga arzikin da ya baka ka bayar fi sabilillah kuma ba za ka gaji ba yau kadiba ka bayar gobe kadiba ka bayar jibi kadiba ka bayar ila akhirul umr ba za ka gaji da wannan kuma daga nan kuma aqibatuhu makoman mutun zai zama hamida aqiba za ta zama ciccawa zai kasance daga cikin ashabul janna al khalidina fiha insha Allah masu dawoma cikin aljanna waɗannan tarifat da muke karanta su da al-qunut shin suna da isbatat tarifat shi da baka zama anan shi kaza baka zama anan shi kaza to akwai isbat misali akwai abin da zai tabbatar da wannan magana da annasin qur'ani akwai akwai nassin qur'ani akwai hadisin annabi da farko daga cikin dassoci al-adilla adillatul qunut fi kitabillah dalilan al-qunut cikin littafin Allah daga cikin su قال تعالى وله من في السماوات والارض كل له قانت له اي ملك له وان لام الملك والخصوصيه الله ما دوك شيكه ده ملكين كومي وما شيكه ده خصوصيه ملكان اب دكان كالتون ده كجي سو ده كغان سو وان ده كجي لبارن سو دك غبا ده ملكان سن له ملك له شي يسا من في السماوات ya fara da sama idan har sama mallakan shi to me zai hana kuma kana asa ya zama mallakan shi shi yasa yace walahu man fis samawat min al malaika wal makhluqat al majhula na malaikun da suke majhule ba musan su ba duk gaba da lahu me yasa an gabatar da lahu me yasa ba a ce man fis samawati wal ardi lahu kullu lahu me yasa ba a gabatar da wannan an gabatar da lahu saboda babu mamallakin su babu mahalikin su sai shi Allah madaukaki duk abubuwa da suke karkashin sa ne mallakan sa ne shi ya halice su sabanin mu duk abin da yake karkashin mu ba mu mukalice shi ba da can baya karkashin mu ya zama karkashin ba mu mukalice shi ya halice shi ba ya shiga ya zama mallakan sai yace wal ard sai yace kullu lahu ay kullu man fis samawat wadanda suke sama da wanda suke kasa mulkul lahu qanitun ay munqaduna lahu qanitun masu masa biyayya da da'a idan muka fassara masu biyayya duk abin da Allah ya halice su masu biyayya ga da'a wannan yukhalifu alwaqi' ya saba wa abin da yake faruwa misali kaman me yake da aya tace walahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanit da halittun da suke sama da sama kanta da halittun da suke kasa da kasa kanta gaba ɗaya masu miƙa wuya ne zuwa gare shi in muka dauki wannan ma'ana mun ce za mu tabbaka akan mu sai za a samu matsala misali mu bani adama akwai ahlul kufr akwai kafirai aljani akwai kafirai kunna tara'iqa qidana suratul jin su ma ainihin tariqo ire-ire daban-daban suke kuma akwai wanda suke kafirai mu musulmi ma akwai wanda yake baya aiki da komai na addini in ka raba addinin sa kashi 100 bai wuce kashi 2 mutumin da zai sha giya kwana 40 ba sallah ba ibada kafin kwana 40 ya sake sha wata giya kuma wani ya sha da safe ya sha da kwana 40 nawa suka lalace wani ma ana bin sa bashi shekara 30 ma ya salwantar da su to anan kana nufin kullun lahu qanituna lahu kaunan wato masu kaskantar da kai da miƙa wuya zuwa gare shi ta fuskar kaun ta fuskar wato ya halace su ta bangaren kalittan su da kuma ikon sa akan su wato ta fuskar rububiyyar sa wato qanituna lahu ba za mu iya saba masa ba misali daga ciki kaga an haife mu kanana gashi mun girma to mu saba mana me yasa ba za mu saba ba mu saba mu gani ba zai yi haka kuma mu waye gari mu ga ana zafi ana rani ana ruwa ba mu da zabi ba za mu iya canza shi ba irin wannan ake nufi amma idan aka zo bangaren addini Allah ya bada irada in kaga dama kai imani kaga dama kar imani kuma insha Allah falyu'min wa man sha'a ya ba mu irada wannan muna da irada akan za mu iya yin imani ba za mu yi imani ba amma ita wannan irada ma karkashin qada'ul kauni ba wai wata irada ce mustaqilla ba a irada ce muqayyada bi iradati Allah azza wa jalla irada ce take karkashin irada ta Allah madauki
to amma kuma idan ka dauka kullun lahu qanitun ana nafin muslimi misali mutanen kirki da suka mika wayar da sahabbai tabi'ai da annabawa da sauran garumu da suke karkashin su kaga qanitun kuma kaga nan kuma shar'an ba ta tafi daidai suratu rum kuma Allah yace wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu sun ce Allah madaukaki ya riki da kuma Allah madaukaki a cikin gurare 17 cikin Qur'ani inda aka danganta masa da ko mace a cikin aya zai raddi ba zai bari aya ta gaba ba wa qalu ittakhadha Allahu waladan kaga sun ce Allah ya riki da abun haihuwa waladan ba namiji ba a abun haihuwa kawai ko namiji ko mace dan take ce subhana mai ma'ana subhana tanazzaha an ittikhadhi alwalad ya tsarkaka da ainin arqida ballahu ma fi samawati wal ard ma fi samawati abinda yake sama da ƙasa gaba ɗaya nashi ne to me zai yi dada mu abinda yake na makwabcinka ma baka da shi idan kana da hurriya kana da yanci to gidan makwabcinka baka da yanci akai shi yasa zaka nemi da saboda ya amfane ka kuma ya rike maka baya amma Allah ba haka ba saboda ka ballahu ma fi samawati wal ard كل له قانت سورة البقرة حقكم فدن الله ما دوكك إن إبراهيم كان أمة شي كدين أما أمسعين الأمة سبلا يوان سفوفين سنة الهيري دا يوان أيوكان سنة الهيري دوكما إير النصر ولي لألله ما دوكك يباشي دوكما رغتهم مفي جرمان نيمان الله يباشي واتو الأموغ بعد من يددشي دا مسلمان مدى كافران مدى يهودا سنجي ناسوني كريستو جي سنجي ناسوني مو مسلمين جي نامو kuma duk yana da alaka da kowa uba ne shi Allah ya karrama shi da kyakkyawan ambato to kai ma kai kishi idan ka mutu ka bar kyakkyawan ambato yanzu ba gashi mu ambaci liman ba mun ce kaza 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 ba kaga da ba ayi ba da ba me zaka iya fadi ma babu to kowannan mu yayi kishin yayi kyakkyawan ambato sabalaka kullul lahu qanitun إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين كاغا الله سبحانه تاشد قانتا ميكا ويا القنوت زواغا الله ولن دليلي لا القرآن قال أنه يتكلم نسوشي سيبكم سنة النبي صلى الله عليه وسلم ياتبتا سنة النبي صلى الله عليه وسلم لك حديث سيدنا جابر بن عبد الله النبي صلى الله عليه وسلم يتي أفضل الصلاة طول القنوت salla mafificiya mafi daraja ita ce sallar da aka tsayuwa cikin sallah to annan Imam Shafi'i da sauran malamai sun samu sabani Imam Shafi'i wasu malamai suna ga turul qunut shine al-qiyam tsayuwa wasu kuma sun ce turul qunut wato shine tsawaita sujada wasu kuma sun faɗi wani abu daban al-ayyahan an kabbaci kalmar qunut da ciki idan zaka yi sallah kai kadai ko kuma za ka yi sallah da mutanen da suna so a tsawaita sai a tsawaita amma idan ba haka kuka yi tifaki da mutane ba kar a tsawaita mutane abin ba zai shiga cikin abin da ya kamata ba wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi banda wannan akwai hadisin sayyidina Abi Huraira radiyallahu ta'ala alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ma ya'dilu jihad fi sabilillah ya rasulullah menene zai tsaya zai daidai da jihad fi sabilillah wani irin abu ne zai tsaya zai zama daidai da jihad fi sabilillah annabi yace la tastati'una ba za ku iya ba inna fada muku ba za ku iya ba sun sake tambaye sa ya rasulullah ba ya'ni al jihad fi sabilillah sai annabi yace la tastati'una su'uku ko su'u duk yana gaya musu cewa la tastati'una ata uku sai yace masalul mujahid fi sabilillah musalim bai jihad fi sabilillah ka mathal as-sa'im al-qa'im kaman mutumin da yake azumi yayi azumi da rana yayi qiyamul layli da daddare sai yace al-qaniti al-qaniti bi ayatillah mutumin da ya tsayo ya dade yana bautan Allah da ayoyin Allah saboda yana karanta Qur'ani cikin sallah ko yana karanta shi a wajen sallah ya lazimci wani wuridi na al-Qur'ani yana yin sa yana kunuti akan sa bana yana dawwamar da shi yana bautan Allah yana dawamu ta'a da ainihin wannan ayoyin da ya karanta su shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-qanit bi ayatillah yace la yafturu min siyam mutumin da baya gajiya da azumi inda yana da lafiya baya gajiya da azumi la yafturu bi mana la ya'ya baya gajiya wala sala haka sallah hatta yarji' al-mujahidu fi sabilillah har mujahidi zai dawo daga fi sabilillah mutumin da yaje jihadi falalansa ya kai irin wannan mutumin kuma mutumin da yake azumi yana mai tsayuwa yana alqunuti
bazai kai almujahid ba falalan mujahid ba sai dai ya ci gaba da ibada har lokacin da shi almujahid zai zo daga yaki kafin ya iya kai wato ya samu lada irin nashi akwai maganganu na malaman malamai wanda insha Allah zamu rufe da yake ya insha Allah maganganun malamai الإمام القرطبي يانا تشو أصل القنوت في اللغة الدوام على الشيء أصل إنك القنوت حرش اللارك دوم الدوام يتشو من حيث كان أصل القنوت في اللغة الدوام على الشيء تند عينهن القنوت حرش اللارك دوم الدوام تجائزيني أكرامة من ديك دوم الدطاعة لإبادة دك من نمتي يكاما ينا تفيا كان سحر يمتو أنا أكرا سقانتا حقكم يتشو دمة من دي صوي تسيوا دي قراءة da addu'a a cikin sallah ko kuma ya tsawaita khushu'i da sukut kullu ha'ula'i fa'iluna lil qunut wa inna dukkan su sun yi al qunut al imam ibn hajar idan malamai sun ce ibn hajar kawai to suna da ibn hajar mai fathil bari amma a harkan ilimi idan an ce ibn hajar ba shi kadai yake nufi ana da wasu malamai da yawa ibn hajar akwai ibn hajar ibn asqalani guda biyu mutanen falastin akwai ibn hajar al-haythami ko ibn hajar al-haythami suna nan da yawa ibn hajar yace ibn al-arabi yace al-qunut ta zo dan ma'anoni guda goma wadannan ma'anoni al-imam al-hafiz zainuddin al-iraqi ya waƙe su a cikin wata wato ijaza ta shi yana cewa wa lafz al-qunut udud ma'aniyahu tajid مزيدا على عشر معاني مرضية يتي دعاء خشوع والعبادة طاعة إقامتها إقراره بالعبودية سكوت صلاة للقيام وطوله كذاك دوام الطاعة الرابح النية وتمنك شواشيني ما نونك القنوت ذاك ساميس ما نوني شاواوا أبن يدى وداقوما أقوي الدعاء والخشوع والعبادة أقوي طاعة أقوي سيدة طاعة akwai tabbatar da ubudiyya cewa kai bawon Allah ne a zuciyanka akwai yin shiru akwai sallah akwai tsayuwa akwai tsawaitawa haka kuma dawwamar da ta'a yace kuma abinda yafi rabauta cikin su gaba ɗaya shine niyya cacciwar niyya akwai al-qunut ta kasu kashi biyu muna da ainihin al-qunutul khas muna da kuma al-qunutul am al-qunutul khas shine da'a da biyayya ga Allah madaukaki ta fiskar zabi ba tilas ba kana biyayya kana wannan addini dan ka san muhimmancin sa kuma ka san muhimmancin menene zai faru da kai gobe kuma ka san cewa kana da bukatar yaddan Allah ko kana raye ko kana mace wannan yake banta da mu'minai kawai duna ghairihi banda wanda ba so ba yasa Allah madaukaki yayi magana wajen siffanta ainihin khalilin sa annabi Ibrahim yace inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikeen anan kabu ba guda na farko Allah yayi ba masa da cewa qanitan mai tsayuwa wajen neman yaddan Allah kuma Allah ya wanke shi daga shirka wa lam yaku minal mushrikeen wannan ya nuna mai kenan duk mutumin da ya rike al-qunut da wadannan ma'anoni masu fadi to wannan ko shakka babu yau da kullun Allah zai wanke ki daga shirka ba zai mutu shi shirka ba haka Allah madaukaki ya faɗa dangane da ayyuka sayyida Maryam alayhi assalam yace wa kanat min alqanitin ta kasance daga cikin masu qunuti masu biyayya da da'a ga Allah madaukaki alqanitin mutumin da bai salwantar da lokacin rayuwarsa ba idan dare ya zo sai ka ribance shi idan yini ya zo sai ka ribance shi idan ka faraga baka da wani abin sai ka ribance shi musamman yawan godiya ga Allah shi manajin qunuti yawan fadin alhamdulillah shukrulillah karman nima sai ka gode yawan godiya yawan haka Allah madaukaki yace wajen siffanta bayin sa nagari Allah ya sa muna cikin su yana ce walladina yaquluna rabbana amanna mutanen suke ce ya Allah ya mahalicin mu mun yi imani bayan Allah ya san sun yi imani faghfir lana dhunubana ya Allah ka gafarta mana dhunuban mu wannan shi qunut ne wannan addu'a dama an ce qunut ma'ana hu menene daga cikin ma'anonin sal 10 ko addu'a wa qina azaban nar qina min alwiqaya ka kare mu daga azaban wuta as-sabirin su wani masu wannan sifa ga sifatul qanitin as-sabirin
hakuri kuma hakuri mai ma'ana ba hakuri na ainihin ka kunta a taka gaba wannan ba hakuri bane hakuri irin da shari'a wannan malamai suka ayyana shi cikin magana kansa su ibn qayyim ila akhir والصادقين mutumin da yake magana tun daga bakin sa zaka gane cewa da gaske daga zuciyarsa yake magana mutumin da yake fadin abin da yake cikin zuciyarsa to mai ina kuma mutumin da yake bautan Allah kuma ka fadi wannan abu da ba cikin zuciyarka ba والقانتين da masu kunuti والمنفقين masu kashe dukiyarsu fi sabilillah yanzu ku duba irin abin da matsaloli da al'umma suke ciki matsaloli addini yake ciki matsaloli da marasa lafiya suke ciki matsaloli da ainihin al'umma daban-daban mata marayu daliban ilimi malaman addini tsofaffi marasa lafiya ga cututtuka iri-iri kuma a cikin mu akwai mutanen da za su iya wadatar da za su iya taimaka ma waɗannan duka amma kuma Allah madaukaki bai sa su zama daga cikin al-munfiqin ba kuma ba wai babu ba akwai su gani su ji labari ba sa iya yin komai ba sa iya yin komai yanzu zaga Allah yana ɗebe wa ƴaƴan su albarka ku sa ido cikin jama'a ku gani idan Allah ya baka wani abu da zaka amfana da mutane ga fito da shi wancan ya fito da shi wancan ya fito da shi wancan ya fito da shi yasa ku duba iyayen mu a ƙauye sai ka gansu da lafiya ka gansu da zumunci ka gansu da mutunci kuma kaga sun dade suna raye ko ba komai wannan zai fito da amincin sa wannan zai fito da nashi wannan zai fito da nashi kai da baka da shi ma za ku zo da ƴaƴanka ku zo ku yi sallah sai a sa abinci a gaba sai a ci wannan nau'i ne na infaq yanzu wannan babu wannan me kenan wannan za shi ga cikin wannan sifofin babu sai ce wal mustaghfirin da neman gafara yaushe bil ashar dabda asuba at ainihin saharul layl jan daya bisa ukun dare ko daya bisa shidan dare kaga nan ma an ambaci qanitin haka Allah ya ce amman huwa qanitun ala al-layl wanda yake qanit yana bautan Allah tsawon dare cikin dare ana al-layl ay fi wasat al-layl yana bautan Allah sajidan yana musujada qa'iman sai ya tashi daga sujada me yasa yana yin haka yahzaru al-akhirah yana hatara da lahira ya san tafiya zai ya san kuma hadarin da yake gaban sa ya san zai fada hannun bayin Allah da sun san shi bai san su ba mala'iku sun san ba wanda bawan Allah da mala'iku ba sani amma kai baka san su ba amma kai baka gan su ba kuma randa zaka shiga hannun su ba zaka dawo ba da dadi ba dadi ka tafi kenan nan kuma an fitar da kai a lissafi a can kuma ka shiga wani sabon lissafi da baka sani wa yarju rahmatar rabbi yana hatara da lahira saboda abin da yake gaban sa kuma yana fatan rahman mahaliccin sa wannan nau'i na dalilai na abin da shafi al-qunut al-khas yana da yawa dalilan sa suna da yawa sai al-qunut al-am qunut al-am shine ikhda'un wa idlalun wa huwa qunut ikrah kaskantarwa da ainihin saukar da mutum da karfi ba da yaddansa ba wannan shine babin al-qada'u wal-qadar Allah yana mu'amalantan bayin sa da wannan babin kowa zai shiga karkashin shi shi yasa ka duba kowa yana jin yunwa idan yunwa yazo baka da zabi kishi yazo baka da zabi bayan gida yazo baka da zabi tsufa yazo ba zabi mutuwa yazo ba zabi farin ciki yazo babu ba baka da zabi farin ciki ba kai zaka jawo shine zai zo maka kuma zai tafi kuma bakin ciki yazo saboda wannan rayuwa da muke gani duwal karba karba ne ba wai da kai da mutane ba kai karan kanka zuciyanka kai a rayuwanka kai ma akwai karba karba wannan lokaci ka tashi da safe sai ka tashi kin bakin rai musamman mutumin da zai tashi ba da sunan Allah ba mutumin da zai tashi da sunan wani abu daban ibn qayyim yana cewa idan kana so ka goda kanka shine idan ka tashi da safe a zuciyanka da me ka tashi da shi wani zai tashi da dukiyarsa a zuciya wani zai tashi da iyalansa wani zai tashi da alƙawari wani zai tashi da miti wani zai tashi bari ya ga wayansa ko ya samu message ko miss call ko wani abu amma mu'mini ba irin wannan tashi mu'mini zai tashi da ibada hammul ibada wannan tashin da yayi zai yi sallah yayi alwala yayi tsarki yaje ya soke wannan sallah
تشيني إرمونا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. إن كتاش كتاش الذكري فرقه. هر زوجي أنك يصابع حنكري حنكري ينا تاشي زي تاشي دي هم نسلنا نعبادة ونعو بعضي تاشي دي ونعبد إشافي رأيوه إن كتاشي دي شألا من جو أكوه مثالي وله من في السماوات والأرض كل له قانتون أنك القنوت قنوت إكراه قنوت ندى تيل استاوى كنا صوباكا صدولة كنا كركشين إيكوان قال الله دا مشيئته هكا وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون أي خاضعون خاضعون أذلا واتكسكن تتو تيلس نيم وتبيهاك تيلس نيم وتبيهاك إن كان سوكا سموانا وانا قال تكي بياني أكن متاني شيء وما تدري نفس ماذا تكسب غدا كاكا وانا أن تيلس تامك غدا الله يساني كيف كساني وما تدري نفس بأي أرض تموت كاكا بكساني بأم الله يساني me zaka ci nan da wata daya Allah ya sani duk komai naka Allah ya sani kuma dole zaka tafi yadda Allah ya sani da ya tsara maka kaga wannan kunuta ikrar na tilastawa to yanzu daga cikin fa'idodi shin kalkunuta yana da fawaid yana da wasu al'amura na riba eh akwai abubuwa guda biyar wanda idan kai ka zama qanita zaka same su نفر كو دغتي يدل على الصلاح والاستقامه على امر الله اذا كان ده قنوت ازوجينكا ا cikin gabbanka cikin rayuwanka rayuwanka kuma kai mata cicciwan tsari duk wani abu da zai shafi rayuwanku kun san idan an kama sabon fili an sai da sabon fili mutanen duniya ka samu wani fili hekta 10 20 30 za a fitar da layi ai wannan sai ka suna fitar da shi daidai sai ace maka wannan da kaga wannan hanya ne zai fita har can bakin titi kuma nan ma da bakin titi wannan 50 bai kaza 100 bai kaza wannan bai kaza za su fitar da shi daidai tsarawa rayuwarsu nan filin kwallo nan makaranta nan masallaci nan wajen taro don kaza a cikin gida kuma in ka zo shi ma an yi tsara shi kowane mutum gidansa yana cikin wani tsarin da yake jin dadin zama a ciki kafin ya zo ya bunƙasa ya ci gaba kuma ya fita kuma ya je ya rubuta tsara wani kuma daban to rayuwar kuma kuyi mata haka yadda kuke fitar da fili hanya yana daga bakin titi zuwa bakin titi yana fita bai zama lungu ba bai rufe ba to rayuwar ma ku fitar da ita haka kuma rayuwar ba za ta fita haka ba ba karatu ba addini ka zauna karazube je masallaci ka dawo sai masallaci da safi a gaida juna an tashi lafiya an tashi lafiya wannan rayuwar ba rayuwar mumuni bane wannan rayuwar kasantattu ne mumuni zai nemi duniyansa dan ya karfafa addininsa ya je gaban Allah gobe kiyama ba zai fada cikin matsala ba duk abin da kuke gani kaman nasara ce a rayuwa in ba addini a ciki to mahlaka ce wa ma yahliku ala Allah illa halik kamar da hadisi ya gabata saboda haka idan kana da qunut yana nuna cewa kana da salaha zuciyanka kana da istiqama akan al'amarin Allah na biyu al-qunut sababul lirdwan Allah wa dukhul lirdwan Allah wa dukhul al-janna sababi ne na ainin samun yaddan Allah da kuma shiga aljanna idan mutun yana da al-qunut ya rike dawamu ta'a da sauran ma'anoni da muka karanta to zai samu sababi na shiga aljanna da kuma insha Allah zai samu yaddan Allah abu na uku al-qunut yana gadar da rabauta sa'ada nan duniya farin ciki da jin dadi da tsarin rayuwa rayuwarka lokacin da mutane suka damu hankalinsu ya tashi ke kuma hankalinka a kwance da kuma ainihin abin da shafi nasuwa a lahira wanda ran da zaka zo ka fuskanci tafiya lahira hankalinka ba zai tashi kun san dan kadan hankalin sai yana tashi lokacin da ana haifan sa shedan zai zungure shi shi yasa zaka ga yaro yana ihu yana kuka kuma lokacin da zai fuskanci lahira ma zai kuka to kaga lokacin da ka zo duniya kana cikin da'afu baka san ma ka zo ko baka zo ba sai dai a baka labari amma lokacin da zaka je ka san shi yasa an baka lokaci kuma duk mutumin da Allah ya bashi shekara 60 ya kafa masa uzuri to me zaka me yaushe zaka tsaya ka bata abubanka addini baya hana samu zaka iya addini da samu duka zaka iya nema ba irin wanda suke barin addini su je wai suna neman kudi sai su samu sai su yi addini wayannan wato futat ne mun san futat futat shine idan ka ci biredi idan ka saya biredi komai kansa kana ce wani abu yana zuba kanana kanana abubuwa suna zuba ko babu kafin ka gama sai ka ga dan wani abu ya taruwa gaban ka
kaman kiyashi aka zuta kanana kanana bredi yayi ko wannan fitat to irin wannan fitat ce ka bar addini gaba daya zaka je kai shekara a shekara ka nemi kudi ka zo kenan ka nemi kudi ka zo kudi ya yanke ma zaka sake komawa shi yasa ibn qayyim yace wannan ibo suna rayuwa a cikin gafala da ankara sai ya ankara wannan lokaci ya gafala wannan lokaci har ya zo ya mutu cikin gafala irin wayannan suna mutu a cikin gafala ne lokacin da kake addini zaka mutu ba idan kai sakaci da shi sai ka mutu a cikin lokaci ka je kaga ba a samu cacciwan karshe ba Allah ya kare mu abu na hudu lalle al-qunut ga Allah madaukaki da dazimtar ta'a zai sa ka samu muhabbatin rabb zai sa ka samu kaunan Allah Allah zai kaunace ka Allah yana so kai abu saboda shi kuma ka dawwamar da shi khairul amali adwamuhu wa in qad wannan Allah yana son ka idan kana so kaga albarka cikin rayuwarka har ƴaƴanka ma kai abu mai kyau kuma komai karancin sa ka dawwamar da shi kuma kai shi domin Allah to sai kaga Allah ya sa maka tasiri da albarka a ciki abu na biyar al-qunut sababun li daf'i kaydi shaytan sababi ne na tunkude sharrin shaytan shaytan ba zai tasiri akan ka li ta'alluq al-qanit bi rabbih saboda kai al-qanit kai ta'alluqi da mahallacin ka wadujuhi ilayhi kuma ka fake zuwa gare shi baka dogara kanka ba ka dogara dukiyan ka mutane sun dauka kudi shine din dadi da rabauta kuma ba haka ba kudi wani abu ne wanda yake zai taimaka amma ba shine asas ba asas shine imani imani shine asas idan kana da imani zaka zauna lafiya dauka gama ba abu naka da zai sabanta amma in kana da kudi baka da imani to wannan kudin shi zai zama dalilin raba ka da lokaci raba ka da ibada raba ka da mutane kai raba ka da lafiyan ka ma da yawa daga cikin masu kudi da yawa daga cikin su ba su da lafiya kuma suna da kudi mutumin da in ka tambaye shi biliyan ɗaya akwai da zai yi larura da shi to amma ina wani zai kashe kudi miliyan 200 saboda kawai birthday nashi kawai wani ma miliyan 500 amma kuma yana birthday kuma ba shi da lafiya a ce kaza ne to amma imani ba haka imani ba zai bar wani abu irin wannan saboda haka babban jari a gare mu shine ku rike imani ku rike ibada ku rike addini wannan shine abin da zai fitar da kuma al-ayyam da kuke gani ba hannun mu bane kwanaki da rayuwa da ba hannun mu bane wato suna hannun Allah Allah da ya halice mu ya zaunar da mu ya kawo mu anan ya aje mu to shi yake da ainihin al-ayyam bi yadi al-ajal bi yadillah al-ajal bi aqdarillah kuma kai baka ba a nuna maka ba za a ce da safe mala'ika zo ya nuna maka ce ka gani ya saura kwana 6000 saura kwana kaza ba za a nuna maka wannan saboda ana so hankalin ka ya kwanta kai ibada ba za a nuna maka amma inda za a nuna maka ai da abin ba zai dadi ba waɗannan fa'idodi guda biyar su ne ainihin cuko na ƙarshe game da abin da shafi kalmar al-qunut saboda haka anan za mu tsaya insha Allah za mu sake jaddada addu'a ga ainihin liman Allah madaukaki ya gafarta masa ya haskaka kabarinsa kuma Allah madaukaki ya albarkaci iyalansa ya rike masa bayansa kuma Allah madaukaki ya sa a samu a cikin zuri'ansa wanda za su ci gaba da rike amanan da ya bar musu malamai muna samun imtihani ne ne imtihani galibi manyan malamai idan suka tafi to da wuya a samu wanda zai tsaya a bayansu zai yi wuya yana da akwai wannan a tarihi wannan bayo to amma muna roƙon Allah a samu cikin zuri'ansa wanda za su rike bayansa ma wannan masallaci da Allah madaukaki ya sa ya zama masallaci mai albarka mai tarihi to Allah madaukaki ya sa masallacin da ya ci gaba da ainihin bada haske kamar da aka samu a baya insha Allah abin da muka faɗi na daidai Allah ya ba mu lada kurakurai da muka yi cikin lafazi ko ma'ana ko fassara ko menene Allah madaukaki ya shafe mana gaba da duk wanda ya musharaka a wannan muhadara da abin da ya shafi al-qunut a wannan masallaci mai albarka masallacin liman juma angon menene angon bai ko angon bai duk wanda ya musharaka da jiki ya musharaka da shawara ya musharaka da aiki ya musharaka da tunani musamman wanda suka yi gayyata
sumala Umar da jama'an da suke tare da shi suka yi gayyata cewa zo ayi karatu su ga zama sanadiya da kuma sababi to Allah madaukaki ya saka musu rani kuma Allah ya cusa musu irin waɗannan ayyuka na alkhairi da za su zama sanadi su zama dillalai na sunna na alkhairi da Allah madaukaki ya sa mu musharaka gaba ɗaya mu a cikin gidan aljanna insha Allah kuma kamar yadda muka taro annan domin Allah bi iznillah ta ya Allah muna roƙonka Allah ya dada mu kuma Allah ya jara kurakuran mu ya ganar da mu aibin mu kuma ya taimake mu akan jara insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.